Me kuke ci na baka na zuba? Haba. Dan kina tunanin kina da kyau kin iya girki? Ba shi bane mai gida yana so. Kun gane? Yeah, that's the part. Mai gida yana so da daddare idan ya zo ziyarar wannan falon ya ji shi sumulmul, ya ji shi a maki irin ya yi tight, kuma da ruwa fatal-fatal a ciki, ba wai ya shiga ya ji abun ya buɗe baki kamar dumbaru sannan kuma a bushe yake, babu daɗi. Zan sa Instagram handle ɗin wannan matan da nake magana don nima na ji daɗin shi. Tana mai da tsohuwa yarinya. Ke in ma kina tunanin kin haihu 5 ne abinki ya bude haka, ki garzaya Instagram handle ɗinta abinki zai zama haka. In kina da kyau ki ƙara da wanka, ki garzaya ki bi ta, you never regret. So I've already say my own. CD.